gani ya adan gani ya adan gani. Kai na fi soya mai idan gani mai idan gani mai idan gani. Ya ɗa hana sa raina adan gani kai na fi soya mai idan gani. Kai na fi kauna kai na fi so kullum begen ka raina shi ne manzo ya habibi manzo. Ya manzo mai kyau mai adalci sarkin anbiya. Kai ne ka fi kowa don kai aka yo sararin samaniya. Ni kai na saka a rai kaunar ka ta mamaye raina. Dahe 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 dahe. Manzo manzo ta hana sa raina adan gani ya adan gani ya adan gani. Kai na fi soya mai idan gani mai idan gani mai idan gani. Ya ɗa hana sa raina adan gani kai na fi soya mai idan gani. Kai na fi kauna kai na fi so kullum begen ka raina shi ne manzo ya habibi manzo. Da kai ne babban gwarzo baban fati mai gida. Kuma kai ne mai kore kafirci ka babu gargada. Da hani ma kai nabi karbe ni ya annabi. Dahe dahe dahe. Ya ɗa hana sa raina adan gani kai na fi soya mai idan gani. Kai na fi kauna kai na fi so kullum begen ka raina shi ne manzo ya habibi manzo. Habibi manzo habibi manzo. Manzo manzo ta hana sa raina adan gani ya adan gani ya adan gani. Kai na fi soya mai idan gani mai idan gani mai idan gani. Ya ɗa hana sa raina adan gani kai na fi soya mai idan gani. Kai na fi kauna kai na fi so kullum begen ka raina shi ne manzo ya habibi manzo. Ya ɗa hana sa raina adan gani kai na fi soya mai idan gani. Kai na fi kauna kai na fi so kullum begen ka raina shi ne manzo